partage la direct kun ga live inda muka yi aka matsala ko mun muna magana mai suka dan gaske Muhammad Letuareg ya ce Alhaji Lawali da Zabairu da Kudidi suke kama macin kabila kuma ni cikin gida ne aka bude live din nan ni kaga ni ban san wannan abu ba kaga an kira ni an ce Kudidi ɗan Niger ce 100% kuma Muhammad Letuareg ce yake ɗan Najeriya ce tana kama macin kabila Niger kenan wannan ka evite sai ko ne fa kaga mu Muhammad Letuareg mu muna girmama juna bai kamata ka kawo zancen Kudidi cikin live ina ba ni ban san ta ba muna girmama ta kaga dole mu bata hankuri kenan Kudidi ke hankuri amma kai mai Muhammad Letuareg bai kamata ba kai mata ga ɗan Niger ce kuma ka ce mana ɗan Najeriya ce tana kama da bambancin kabila cikin Niger bai kamata ba kina fa le droit de dire ça idan bai kamata ba muna tare da ku kenan su mata tana kama ma ɗan Niger an tanke yin combatant tana kama ma ɗan Niger kenan kamata ku yi soutenir ɗinta bai kamata kuna bata mata suna ba yau mutum in ya hinka matsayi ko gaban Allah ne bai kamata a ce kana bata shi ba Kudidi ki hankuri mu wallahi an ci amana ki ba ke kadai ba mu ma sun ci amana mu sai dai mu bar mutun da Allah bai kamata kana bata mu da responsible masu kama mu Niger ba tammi assalamu alaikum mutane na dawo abokina Bube ko mishi sharri Bube ka saurari wanga live Bube cikin gidan Kudidin da kake cewa mace ce mai daraja mayan Niger wadda ka son da ta tarwace mana Niger wadda ka son ta kawo mana kabilanci a Niger gidanta ne ita Kudidi ɗan Niger saurara wanga live zan sake har yau kuma ka gani Alan Bajo da nake cewa ita ɗan Najeriya ce ka saurara abin da take gai ita Alan Bajo ka magana mai cikin gidan Kudidi kuma ga yaran sunan waɗanda sun kai rikirte wasu babu sunan cikin live mai ga majority nan ibi live ku saurara mu abin da muke gai ba banza muke gan shi ba kuma ba karya ne ba muna da preview komi da komi ku saurari wannan live zan saka muku ku yi sharing ku yi fataji a wata kabila tare da shi in ba Fulani ba bayan shi ba a yi wanga ba shekau an san da waye ɗauke shi aiki ba Fulatani ne Muhammad Yusuf ba Fulatani ne shi ya aza kuma shekau da bakin shi yace muna nan ga yin aikin nan da dan Fodiyo ya fara cikin jihadin dan Fodiyo muke yau akwai wani al'umma wata da za ta zo ta ce Hausa shi ɗan Hodiyo babban ɗan ta'addan Allah ya la'ance shi ai shi da kan shi ta'addanci ne ya yi kuma wa ya kama mishi yin ta'addancin mutanen ga Empire Turk Ottoman su sun ka kama mai ai ba ya zo ne ba dan kan shi. Assalamu alaikum kun tashi lahiya ya kuke a gari har kuke da waina ku yi mini sharing kiwon ga bidiyo shi zo ga mutume na Bube na gajiya ya yi mini wata bidiyo inda ya bude layi mun zo muna hira yan kabilanci na gaya mai da cewa 'yan kungiya ne waɗanda suna da jagorancin Alan Bajo 'yan Najeriya ce akwai Kudidi 'yan Niger ce na zana mai su duka waɗanda ka kabilanci a Niger. Bube ce trop facile mutane manipulantin kana suke yi pas être facile comme ça c'est pas bon donc ni magana da nayi ba karya ne ba in nayi magana ina da proof waɗannan mata suka kawo mana kabilanci suka recruiting kin waɗanga yara cikin TikTok da mazan suna sa su habu wanda ake cewa kabilanci a kanmu donc ni zan saki live ne nasu inda suka kabilanci Bube dan girman Allah ka saurari wannan live har shi kare ka zo ka yi makanka shari'a ka diba wannan live akwai Kudidi ko babu Kudidi yan Niger ce Alan Bajo ni ce maka yan Najeriya Kudidi yan Niger ce kuma tana cikin kabilanci dumu tare da Alan Bajo take tare da Sule take tare da Dangaske take tare da Alhaji Lawali take tare da dukan su take kenan kowa yi saurari waɗannan live ne da zan saki ku jiya kabilanci aiki ko ba kabilanci ne ba ku zo ku yi jujuma cikin kumantar mutum bai san abu bai ce bai sani ba mu muna da preview ne akan waɗanga mutane duk abubuwan da suke yi muna nan muna arrestre muna ajewa domin gobe ku saurara lokacin da buzaye suka zo Niger suna gudun hijira su iyayensu suka rubuta shi da hannunsu ba wanda ya rubuta shi su da kansu suka ce lokacin da muka zo Agadas a warwatsen ma'ana group suka zo ba su zo dukansu ba lokaci daya a'a wannan gungun ya zo wannan ya suka ce muka tar da gobirawa ma'ana kamar yadda marubuta suka rubuta cewa tun daga nan wurin yankin Sokoto ka tahitawa ka kai Agadas haka kai iyaka da Algeria gobir ne kasar gobir ce haka su da kansu sun tabbatar da wannan cikin littafin su to wanda ya zo gudun hijira ya tarda ka
SK yana da bakin da za ya zo ya zage ka ya muzanta ka? A'a, haka ka ɗauko su wannan ta Songhai, ai rabanta ne ya shigo cikin Nijar. Kashi 60 zuwa 70 cikin 100 na daular su an amshe ta can cikin Mali. A Mali ba su da izinin su yi wani abin ga. Su tada wani rigima ko su zage 'yan bambaran ko na abu. An danne su ƙasa suke biyayya suke yi. Ɗan ɓangaren ta da ya shigo nan cikin wani ɓangare na jihar Doso da jihar Tilaberi, wanda dukkanin Doso ba yankin Zabarma ba ne, dukkanin Tilaberi ba yankin Zabarma ba ne. Akwai inda yankin su yake, akwai inda yankin Hausawa suke. Kenan kaga tarihin su yana nan, sai can sama da ke akwai ɓangare inda ke akwai gurmance wa'annan wanda cikin Burkina da Benin da wani ɗan ɓangare na Nijar ke akwai su. Sai nan wurin in bancin kuma a bar maganar zabarmanci ne, in kuma Fulani da suka ce ai Fullanci an su faɗa mana jiha guda wadda ake yin Fullanci, in buzayen ne su faɗa mana jiha guda wadda ake yin Fullanci guda, ba ma sai an kai biyu ba, su faɗa mana guda. To ta yaya ne za a yi yau al'umma in adalci muke so, yaran da aka fi a ce yau shi wannan yaran a'a saboda al'umma wannan yaran su ba san ciwon kansu ba su kama juna da sauransu, a'a wannan yaran bai cancanta a yi shi ba, duk da kowa ya sani kashi 80 cikin 100 suna magana da wannan yaran bai kamata a yi shi ba. To wani yare ne kuke so a yi? Sai a ja ɗauko mana yaran da al'umma ba su shi aza. Yau in an kai magana sai ka je ka tambaya wani da Allah salamin mi wani ya ce. Capital tsakar Niger tsullum wanda kowa an mai adalci, duk inda ka taso za ka taso ka zo capital ɗin ka san problem. Don haka mutane zancen article 12 ku bar su, wannan mu wuce su, mu yanzu gaba muke so sama dai. Abinda nake so mu gane, bismillah wani yana ya ci gaba. Sun ce sun ka addini, ku ce ba dakata da Allah dakata, ku ce ba ma san addini, ku dau addini ku fice, ba ma so. Me isa kuke jin tsoro in sun ce su saka addini, ku ce to ba ma san addini ku dauka ku kai, ba ma so. Ba ku iya magana ba ku iya debate da mikiyanku ba. Sun ce sun ka addini, sai ku ce kun ka addini to ku dau addini ku fice daga kasar Hausa, ba ma san addini. Ba ku san musulunci ba ma so. Ku fice ku mana kasar mu. Ba za ku iya faɗar haka ba? Ai yasa an san addini na ike ruguza. Sun ce sun ka addini, ku ce ba dakata da Allah dakata, ku ce ba ma san addini, ku dau addini ku fice, ba ma so. Me isa kuke jin tsoro in sun ce su saka addini, ku ce to ba ma san addini ku dauka ku kai, ba ma so. Ba ku iya